ba so ba abin da ka sanya mutum cikin matsala. Bacin rai wanda ne shiga Fatima kin ga ke ce sila. Burina ne kai ki gidana don ki zan fitila. In baki zuciya ta Fatima na cikin matsala. Kar ki tafi dan akwai sauran magana haba Fatima. Kar ki biye zantuka na mutane ki yi da na sani. Yan magana sun kace an bar zane to ranar gini. Fatima kin cuci raina gashi ina ta da na sani. Ke ɗaya ce wadda na yi wa gata nan cikin duniya. Gara da sun kiya bijini na har cikin zuciya. Ko yaushe ke nike ta tunani nan cikin duniya. Har in zo wasu na ta kira na wanda ba lafiya. Kin zama zafi dafi na kunama kin saka bin kari. Ta ce me in shigo ba zurfi na shigo Fatima. Ta same sun ta ya bijini na ko ina ya gama. Har bai ko an kai mana an kai can gidan Fatima. Shi kenan gashi ta ci amana har da ma yaudara. Allah ne za ya saka min tunnan gidan duniya. Kin cuta kin saka na a rana Fatishe na jiya. Na doka kaddara soyayya babu tun magiya. Ni ma yau zani bar ki duba babu tun in tsaya. Ga sako wanda zani sakan miki kan niyo tafiya. Na san dai za ki rinka tunani na cikin duniya. Alkawari ni da ke kuma Fatima ya riga ya tsaya. Shi kenan bani babu zama a cikin gidan duniya.